Yawa jama'a assalamu alaikum, barka da yau. Mai magana Muhammad Abdul, shugaban sashe na bangaren fina-finai, nake cewa assalamu alaikum. Ga ina ma'abota wanda suke son wannan fim, sabon fim wanda kamfanin Sultan suka fassara haɗi da kamfanin Fikira da studio da suka fassara muku wannan fim. Ga wanda suke son su kalli wannan fim in za ku iya yi mun magana domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren namu yake ta yadda za ku iya mallakar wannan fim. Hallo kuma tsarin mu har yanzu a buɗe yake kamar yadda na sha yi muku bayani. Group namu na VIP har yanzu kofa a buɗe take ga wanda suke son su shiga group namu na fina-finai Indiya Hausa. Yanzu zan iya ce muku mun kai mataki na muna da adadin fina-finai kusan 5,000 da wani abu a cikin wannan VIP group namu. Wanda kaga idan mutum ya shiga ka riga ka huta, za ka rika samun duk wasu sabbin fina-finai a cikin wayarka, hankalinka kwance ba tare da ka je kana neman wane ya tura maka wannan menene hankalin kwance. Duk lokacin da ka ga dama za ka iya kallon fina-finai da dama a cikin wayarka ba tare da ka wani wahal da kanka ba. Da haka kada ka tsaya misali ka je wurin wancan wannan a yi menene, kawai za ka iya shiga group namu a cikin kuɗi cikin sauƙi insha Allah. Wannan number ita ce tawa, ita ce za ku iya mun magana ta WhatsApp ko kuma ku kira ku je ne yadda bayani su ko kuma ta kan Telegram. Da haka dukkan wanda yake son wannan fim in za ku iya yi mun magana kamar yadda na sha yi muku bayani. Sannan kuma 'yan downloading har yanzu ƙofar ku a buɗe take ga 'yan downloading wanda suke son su rika shiga harkar downloading namu. Za ku iya shiga group namu insha Allah na VIP ta yadda duk lokacin da fina-finai suka shigo za mu rika sakan muku 'yan downloading. Sannan kuma yanayin yadda tsarin mu yake tsari ne wanda ranar Laraba da ranar Lahadi muke sakin duk wasu sabbin fina-finan kamfanin Algaita, Sultan, Fikira, Yusuf Zamani Record da dai sauransu da Mega Studio, dukkan su mukan sake su ta kan WhatsApp. Sannan group din mu kamar yadda na sha muku bayani, muna da group ta kan WhatsApp, muna da group ta kan Telegram. To kun ga ba sakamakon da mukan yi amfani da Telegram, mutanen da yawa ba su iya bude Telegram ba, to yanzu muna da group na VIP kan WhatsApp wanda group za mu aidin numban ka ne za ka rika samun duk wasu fina-finai. Muna da group channel namu ta yadda za ka iya samun duk wasu sabbin fina-finan Algaita idan kamfanin Algaita suka saki fina-finai. Kamar yadda kuka sani muna iya tallata hajojinku ga wanda suke son a musu tallar kasuwancin su, za mu iya muku tallar kasuwanci. Ga wanda suke son kuma mu koya musu yadda ake amfani da TikTok su samu followers, su samu mutane su dinga bibiyar su, za ku iya mana magana insha Allah. Kuma da wanda suke son a buɗe musu YouTube, muna godiya sosai. Sunana Muhammad Abdul, shugaban sashen na bangaren fina-finai, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.